ba mu fara da mu daina ba, kwankwasiya ce aƙidar mu, wani tsarin baya burge mu, domin ga namu nan mun rike Allah mafifici, kullum shi za ya kare mu. Shari tafiya da shawara da zaka ba jama'a kan wannan zaɓe mai gabato. To jama'a assalamu alaikum. Magana ta Allah, abin da nake so in faɗa shine ba ma so a sha mu basilla. A wancan karin muna ganin cewa muna da nasara, kowa in yi zaɓe sai ya koma gida. A wannan karin idan muka yi zaɓe daga akwatunan mu sai mun raka shi collection center na mazaɓa, sai mun tsaya mun raka shi local government, sai mun tsaya mun raka shi state. Wallahi ba za mu bar gurin ba sai an sanar da mu, ba za mu bar gurin ba sai an sanar da mu. Duk wani shaki da yake tunanin cewa shakiyancin da ya mana a baya yanzu ma zai yi, muna faɗa musu da babban murya, ƙarya suke yi, ƙarya suke yi, ƙaryarsu ta sha ƙarya. Salamu alaikum.